Al'ummar ƙauyen Maga da ke ƙaramar hukumar dankon wasagu ta jihar Kebbi sun koka da rashin hanya wadda za ta sada su da wasu garuruwan da ke kewaye da su da ma shiga babban birnin jihar Kebbi. Da nake zantawa da al'ummar da ke cikin garin Maga sun bayyana mini irin yadda suke takaici rashin hanyar da ke dakatar masu da sufuri fidda kayayyaki da ma amfanin gona. Sunana Awalu Muhammad Maga. Gaskiya muna da matsala hanyar mu ta lalace sosai. Abun ma ba ma wani abun da za a ce a zo duba ba ne don ba hanya sosai, ba hanya ko kaɗan. Ina kiran gwamnati ta zo ta taimake mu saboda mu samu zaman lafiya ga ƙasa. Mu talakawa ne, muna noma, babu hanya da za mu ɗauko abinci. Gashi kuma gidajenmu barayi sun zo sun kone, sun kore mu gidaje, sun kashe muna 'ya'ya. Muna neman gwamnatin Kebbi ta taimaka da Allah ta yi mana hanya, ba mu da hanya. Ko abinci an ka noma babu motar da za ta zo ta ɗauke shi zuwa sarrafa shi. Gaskiya ba mu da titi masu kyau. Daga nan ma zuwa gada ba karamin abu ne ka isa gada da kyau ba, gaskiya babu hanya da kyau. Gaskiya muna da matsalan hanya shi yanga. Gaskiya muna roƙon gwamnati ta ɗan yi mana wani abu. Ubangijin Allah kuma ya taimake mu. Yanzu Kadiba mai gida, wannan hanyar tamu ita ce za ta fito daga can ta kama nan ne ta shiga ta doga zuwa Haraba. Ba mu da hanya, ya kamata a taimaka a tallafa a duba muna. Sai kwata-kwata ma gaba mu da hanya, duk ruwa sun tone muna hanya, babu gyara babu. Shi ma a nashi jawabi honorable councilor da ke wakiltar Maga da Danko ya bayyana mini irin yadda gwamnatin ke kokarin ganin sun tallafa ma karkara da ƙauyuka. Sunana Idris Abubakar Maga, kansila ne wakiltar Danko Maga Ward, rashin karamar hukuma ta Danko wasu local government, jihar Kebbi, Nigeria. Yanzu abin da ya shafi hanya tamu ta garin Maga, kamar da kowa ya sani, sha'anin gwamnati yana da faɗi. Idan aka rufe wani wuri, lokacin wani wuri ya buɗe. Duk da sani na wanda shafi wannan hanya, mun yi ƙoƙarinmu, wasu mun kai ƙorafinmu wurin mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma ta Danko wasu local government da Suleiman Sahabi Shindi, kuma shi ma ina kyauta zaton insha Allahu ya gabatar da wannan koke ga mai girma sanata Alhaji Atiku Bagudu, gwamnan jihar Kebbi, domin ganin cewa mutane sun ji sauƙi kuma an yi wannan hanya din. Daga ƙarshe sun yi kira ga gwamnati domin ganin sun kawo masu ci gaba yankunan su, duba da irin ƙauyukan da ke zagaye da su kuma manyan garuruwa ne. Ƙarshen rahoton kenan. Yazid Aliyu Dangwari daga jihar Kebbi, WTV.